Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel Hikima TV. A yau ga mun kawo muku tallar wata channel ta wani ɗan uwa mai suna Muhammad Rabi'u Tech. Wannan channel ta Muhammad Rabi'u Tech channel ce da ake koyar da dukkanin darussukan da suke cikinta a harshen Hausa, kuma channel ce da ake koyar da abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha. Muhimman abubuwan da wannan channel take koyarwa, za ta koya muku design na yadda za ku yi design na logo kamar yadda kuka sani. Wato logo shine kamar tambari na kamfani ko na website ko kuma na gida ko na sauran wasu abubuwa. Za ku iya yin sa a waya ba tare da kun yi a kwamfuta ba. Idan kun ga yanayin design ɗin logon kamar yadda kuke gani haka, za ku gan su kamar yadda aka tsara su a kwamfuta, kamar yadda aka yi a kwamfuta. To wannan channel tana koyar da yadda za ku yi wannan logon cikin sauƙi akan wayarku ta Android. Saboda haka muna roƙonku da ku shigo wannan channel mai suna Muhammad Rabi'u Tech. Za ku yi searching ɗinta idan kun shigo YouTube, sai ku rubuta Muhammad Rabi'u Tech. Gashi nan kuna ganin ta a rubuce. Sai ku danna musu subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Wannan channel za ta taimaka muku matuƙa, domin ba a nan kaɗai ta tsaya ba. Tana koyar da wayar da kai kuma akan harkokin kimiyya da fasaha, kamar dai yadda wannan channel ɗin tamu take. Saboda haka muddin kana cikin wannan channel na Hikima TV, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna musu subscribe. Gashi nan da jan rubutu, sai ka danna subscribe. Bayan ka danna subscribe, sai ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna all ɗin nan. Da zarar ka yi haka, to shikenan duk lokacin da wannan channel mai suna Muhammad Rabi'u Tech ta ɗora sabon bidiyo, to kai tsaye za a sanar da kai. Saboda haka muna roƙonku da ku musu subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma kuna liking akan bidiyon su domin a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan kuma za mu ajiye muku link a description na wannan bidiyo. Idan kuma ba ku yi searching na channel ɗin ba, to za ku iya duba description ko kuma comment na farko. Idan kun duba, to anan za ku ga link na channel ɗin, sai ku danna, za ta kawo ku channel ɗin, ta buɗe muku kamar haka. To sai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan channel ɗin tana da abin mamaki. Ku taimaka ku yi subscribe, domin abu ne da zai amfane ku. Ɗan uwanmu ne Muhammad Rabi'u Tech. Mu taimaka masa, mu masa subscribe domin mu ƙara ba shi ƙarfin gwiwa, ya ji daɗin taimakon namu da yake yi na koya mana abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha, logo design da sauransu. Don haka mun gode. Kar ku manta ku yi sharing domin wasu su amfana.